alaikum salam. Ke? Uban waye baki damar ki shigo gidana? Wai malam Ɗanliti wai shin kai yau za ka yi aure ne? Aure? Kai mata kaga ina bi da za ka yi min wani zancen aure? Billahi ladi da a ce baba na ɓarawo ne. Kwana in je in faɗa rijiya abin ne ni. Dole mutumin nan zan ɗauki mataki a kansa wallahi yadda ya kamata. Saboda cin zarafin da yake min. Wato yanzu ya bar kai na haya koma hakan iyali na kenan. Wato ni ashe dama ni abincin da nake ciye da ku nake ta baman babutukar in ci da ku in sha da ku ashe ni da makiyana nake ciyarwa. Adamu Dillali. Bana in samu dakan tsaro a gona ta. Saboda bara sai da aka dinka kaɗan mun riƙi sai da aka kaɗan mun baga uku. Jama'a. Dan uwa ya ga dan uwansa amma ya kasa mai magana. Na yayi Musa kai ne anan. Wallahi ni ne. Ladidi, sannu na ji daɗin haɗuwata da ke a nan, amma gaskiya yau in Allah da ba za ki tafi ba sai kin tabbatar da gaya min cewa kina so na. Matsa na wuce. A'a Ladidi. Matsa na wuce. Ni in Ladidi. Ka matsa na wuce. Ki haƙuri. Malam Sallau, ka ce baka higa ba. Yayi magana wannan wandan me ya kai shi ɗakin matarka, ko ba naka bane? Wai ni ko mai gida ya akai da kaje gun mai gari. Makwabtaka. Ba na son wannan magana. Kar ƙara tinkarata da wannan magana. An gaya ma ni ma irin jahilan mutanen nan ne da kuke haɗa gora kansu suke gaba da ke yi a junansu. Me yake ce ma ni wannan? Wannan wai yake gaya magana wai yarinyan wai ni maye ne. Mai. Wai ni maye Kai ne. ne mayan? Kai, to bari ka je in gama. Kwanaki fa mun haɗu da kai a can nama kai. Ka daina zuwa kofar gidanmu amma kai ba ka jin magana. Ya sani, ka bani da shi. Zan dama haɗu da shi. To ka tashi. In dai nan ba kofar gidanku bane ka tashi ka bar kofar gidan nan. Ni na taba jin mai ta irin wannan. Wani ai bala'i ne. Ko kai dan girman Allah ka tashi. Ka tashi ka bar mana kofar gida da Allah malam kaji ko?